ce. Allah ko ya guje Allah dan so ribo Firdausi yar manya ce kuma matar manya ce. Amaryar ta yi kyawu daga cikin bakin ciki yau sai dai bakin ciki. Dole in je kan a fara shi tun da wuri. Allah gyara min lamari gyara min lamarin waran bana za mu biki. Da kyanar ne da Firdausi mai nazari. Amaryar ta yi kyau kuma sun dace an ganta gashi bari. Firdausi amarya kuce min tana farin ciki. Amaryar ta yi kyawu bata cikin bakin ciki yau sai